Alhaji Musa nai godiya abinda kamun ba zai manto ba. Alhaji Musa na lura duka ne maka sharri shi zai gani. Kamar mutum na Allah satin da shi ya nufi ka zam garkuwa. Mai maka tuku shi zai gani abinda ya shuka ne zai fito. Alhaji Musa nai godiya abinda kamun ba zai manta ba. Alhaji Musa na lura duka mai maka sharri shi zai gani. Kabar mutum da Allah ka tunda shi ya nufi ka zam garkuwa. Mai maka tuku shi zai gani abinda ya shuka shi zai fito. Isbi da fari dai rabana tabaraka Allah kai zan kira. Kai ne ka bani rai na sani sannan kuma baya kai mun tsara. Kai ne ka ban uwa da uba sannan ka aje mu cikin karkara. Kai ne ka san dalilin hakan da yanzu da sauki ba tunzara. Ka tsare ni da mugun nufi da mai imin mummunan jira. Roƙona kamun abuwa kan sa na zamo mai da gaskiya. Alhaji Musa nai godiya abinda kamun ba zai manta ba. Alhaji Musa na lura duka mai maka sharri shi zai gani. Kabar mutum da Allah ka tunda shi ya nufi ka zam garkuwa. Mai maka tuku shi zai gani abinda ya shuka shi zai fito. Jira salati ya rabi wanda mai kirga ba zai gwada shi ba. Duga annabu da shugaba halittu duba kayo irinsa ba. Tira da ɗu aminci ga wanda shi ba kayo ƙarshen saninsa ba. Ka sanya alihi sahabihi waɗanda ba zai yo a kai su san shi ba. Ka sani rabana ina cikin masoyan ba zan daina san shi ba. Kai ne ka kai ka canja dukan abin da yake a cikin duniya. Alhaji Musa nai godiya abinda kamun ba zai manta ba. Alhaji Musa na lura duka mai maka sharri shi zai gani. Kabar mutum da Allah ka tunda shi ya nufi ka zam garkuwa. Mai maka tuku shi zai gani abinda ya shuka shi zai fito. Warzoma idan kai shiri ka ja mu je babban mai gida. Ka san da duka za a min shiri na wancan wanda yake yi magada. Ciro ke maganin makiya a take ta sanya jikinsu ya kaɗa. Mai hakuri da tsafta kake babu ruwanka da aikin goda. Alhaji kai fa kowa naka ne duk wanda ka raina baya san gida. Ka ba shi shawari ya ji ya zaɓi faɗa ai masa dariya. Alhaji Musa nai godiya abinda kamun ba zai manta ba. Alhaji Musa na lura duka mai maka sharri shi zai gani. Kabar mutum da Allah ka tunda shi ya nufi ka zam garkuwa. Mai maka tuku shi zai gani abinda ya shuka shi zai fito. To zan kira ka ne da hadari rumfa kai ke yi wa duniya. Na gaskata faɗar da ake da Alhaji ba ka san hayaniya. Karya fure take ko da yaushe mu dai mun san ba ta ɗiya. Ka ce mu bar ta kasa take domin san ba ta kama da gaskiya. Alkhairi na kake ta zagaye makota na je suna ta godiya. Suna ta Allah ƙara arziki ya ja kwanan ka ya ƙara lafiya. Alhaji Musa nai godiya abinda kamun ba zai manta ba. Alhaji Musa na lura duka mai maka sharri shi zai gani. Kabar mutum da Allah ka tunda shi ya nufi ka zam garkuwa. Mai maka tuku shi zai gani abinda ya
duk inda ka leƙa ba a firgice, kore duhu da masu lahani da ke ta fitar da rabi ka so ɓace. Kushe da hasada ko ko zagi mai maka baya hana ka kai gaci. Allah ya yi maka kariya da wanda ke ta shirin ya hana ka kai bacci. Baka daina na gaban ka ko hakin wani baka biyar shi dan kaci. San baka danne na kasa gaye ka mun bi ga nauta zai ci mun jiya. Alhaji Musa na yi godiya abin da ka mun ba zai yi manta ba. Alhaji Musa na lura duka mai maka sharri shi zai gani. Ka bar mutum da Allah ka tun da shi ya nufi ka zam garkuwa. Mai maka tunkushi zai gani abin da ya shuka shi zai fito. Sannan ka mai gidan Sadiya to kai dai baka kama da gobara. Taka a hankali ka ji kyale mai kulli zai koyi warwara. Angon amarya mai ɗawainiya da mu fatan alakar nasara. Cikin abin da duka shiri na san baka da halin mutarkara. Kai baka ɓata ran wani dai da gangan har ya buƙaci tunzira. Gatan ka rafi shi ya ga a hakan makiyanka su sha kwaramniya. Alhaji Musa na yi godiya abin da ka mun ba zai yi manta ba. Alhaji Musa na lura duka mai maka sharri shi zai gani. Ka bar mutum da Allah ka tun da shi ya nufi ka zam garkuwa. Mai maka tunkushi zai gani abin da ya shuka shi zai fito. Baban Auwalu shi da 'yan magajini dai gunka nake ta godiya. Baban Abu Ayuba da Zara har yau gunka nake ta godiya. Baban Umar da ɗan Hajiya ina fatan alaba ka kariya. Cikin ta zana je domin na gaida Alhaji Aldu na yi godiya. Sannan na karasa na gaida Baba Alhaji Abdullahi godiya. Allah cikin ta ne ni na ce da Alhaji Isa na yi godiya. Alhaji Musa na yi godiya abin da ka mun ba zai yi manta ba. Alhaji Musa na lura duka mai maka sharri shi zai gani. Ka bar mutum da Allah ka tun da shi ya nufi ka zam garkuwa. Mai maka tunkushi zai gani abin da ya shuka shi zai fito. Allah jikan Alhaji da kushi da ɗan dare dan masani na gaskiya. Sannan ka yi wa dayar hama a kakata mai sani dariya. Baban Aminu na yi godiya da baban Iliya na yi godiya. Sani shifkan Osa shi da labushu a gare ku ina ta godiya. Baban Auwalu ma yana teki da baban Bello ina ta godiya. Baban Abu baban Jamila shi da baban Yusuf na yi godiya. Alhaji Musa na yi godiya abin da ka mun ba zai yi manta ba. Alhaji Musa na lura duka mai maka sharri shi zai gani. Ka bar mutum da Allah ka tun da shi ya nufi ka zam garkuwa. Mai maka tunkushi zai gani abin da ya shuka shi zai fito. Alhaji Musa na yi godiya abin da ka mun ba zai manto ba. Alhaji Musa na lura duka ne maka sharri shi zai gani. Kamar mutum da Allah satin da shi ya nufi ka zam garkuwa. Mai maka tukushi zai gani abin da ya shuka ne zai fito.